Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka. Dadi ma'aikata ne. Kai ma can za ka yi ko? Can zan je. To ku tafi tare mana. Na barka lafiya. To, Allah ya bada sa'a. Mu je ko? Malam dan matsa daga nan ko? Za mu tafi tare mana. Ina za mu je kuma? Ma'aikata mana ko ba can kika nufa ba. To ake ba ma'aikaciyar mu bace. Idan kin je ma me zaki mana? Ke, na ma tuna. Zaman gida ne ai ya kamace ki. Idan kuma aiki kike ji da shi. To ki je a tattara miki kayan wanke-wanken gidan da kuma share-share. Na mu kin ga gidan ai yayi datti. Ina kuma da kayan wanki, shi ma da aiki ne. Sai na jira ka bude min kofa sannan zan wuce? Masu kallo barkanmu da warhaka. A daidai wannan lokaci muna tare da shahararren daraktan nan wato Malam Aminu Saira. Malam barka da warhaka. To barka ka dai. A halin yanzu mun biyo darakta har location ɗinsa inda yake gabatar da ci gaban aikinsa. Darakta wani aiki ake gabatarwa ne a wannan lokaci? To muna gabatar da aikin labari na wani bangare na zango na 4 da na 5 insha Allah. Idan na fahimce ka darakta, labari na bai kare a zango na 3 ba kenan, akwai yiwuwan ya shiga 4 har na 5 ma kenan. Gaskiya wannan haka yake, ba a gama sha na 3 ba kuma a rubutun da yake a ƙasa ma ba a na 4 ba, ne har a iya shiga na 5 insha Allah. To darakta, wai labari na tun farko ma ya aka yi ne ka samu aidiyan rubuta labari na ko kuma in ce ɗaukar shirya labari na? Shin kai ne da kanka ka zauna ka ce ya kamata a yi wannan ko kuma wani ne ya zo maka da wannan idea? To gaskiya tunanina ne ya zo da tunanin cewa ya za mu fara series. To da na fara wannan tunanin sai na fara tattaunawa da abokanai na Nazifa Asnanik da marubuci Ibrahim Birniwa. So sai aka yi sara akan gaba a lokacin shi Birniwa yana da idea
wanda sun fara tattauna da Nazifa Asnanik akan wato ita ta series. To sai na ce masa, sai ya ce to amma ni tun da ya ga kamar na zama ready kuma ina sauri serious, so zai iya ban min wannan a yi shi daga baya sa kirkiri wani. Sai na ce masa to ba damuwa. To ka ga lokacin da muka zauna ya yi briefing ɗina concept ɗin, sai na ce to ya kamata a zauna a fara tunanin ya za a gina labarin. To haka dai aka zauna aka yi ta gina shi, kuma da aka gama gina shi kuma ya zauna shi kadai kwallon ya rubuta season 1 da season 2 complete. Darakta, a wace shekara kenan wannan abin ya faru? A shekarar 2014 zuwa cikin 15 kenan, ƙarshen 14 aka gama shi rubutunsa 15 kenan. A wannan shekarar da ka faɗa darakta, labarai masu dogon zango a Hausa babu su. Shin me karfafa ma gwiwa a wancan lokacin kaga ya kamata ka yi wannan? To gaskiya ni sometimes in na zauna a rayuwa ne abu ina dinga hasashen gaba. To na riga na karanci yanayin yadda abubuwa suke tafiya, kuma na ga cewa ga takwarorinmu kamar na America, India da Korea da wasu bangarorin series ya yi ƙarfi. Bayan ya yi ƙarfi kuma ya malalo ya mamaye ma, yana neman ya mamaye Afirka da ƙasanmu Najeriya. Sometimes zan shiga gidaje sai in dinga kallon, ana ta kallon Z-World waye haka, ana ta kallon series da wasu na Korea. Sai na ce to tun wuri ya kamata mu fara shirin ya za mu shiga wurin nan. In ba haka ba kar mu zo a makare lokacin da in wani sun riga sun mamaye su, to kafin ka kwato 'yan kallon ka aiki ne. To gaskiya shine dalilin da ya sa tun a lokacin na tunanin bari mu fara shiga fagen a lokacin. To darakta, a lokacin ba ka da inda za ka kai labari na, ko kuma dama ka tanadi inda za ka kai shi? To akwai plan da muka yi gaskiya. Kasuwar dai tamu ita muka yi tunanin mu kai shi, ma'ana kasuwar CD mun yi wani plan, sannan kuma mu bawa gidan TV su haska duk a lokacin. To Allah cikin ikonsa kuma kafin a kai ga an kammala shi ya fara zuwa ga 'yan kallo, kasuwar CD ta yi collapsing. To kuma Allah da ikonsa, tunda ana da confidence kuma akwai hasashen dama kada abin da za ka yi kana plan A da B, to kawai sai muka Allah ya kaddara kuma aka zo aka kai TV. Don ba zan manta ba gaskiya a lokacin mutane da yawa sun ta kallon na kamar mara ban san irin, an ta gulma a gefe, ina da nasibi, ina yin fim masu karamin zango suna kyau, mutane suna so, na ɗauki kuɗi na je ina ta kashewa, ina yin mai dogon zango ba an san inda zan kai shi ba waye. To shi kuma dama abin duniya da kake kallon sa, duk sanda za ka yi shi, duk wani abu na trial ne, ko kai nasara ko kakkai ko aka sinta. To ni kuma kawai abin da na sa a raina, in dai za ka yi abu mai kyau ka jajirce ka bar wa Allah, Allah zai kawo maka mafita. To wallahi ka ji abin da ya sa kawai ni a lokacin muna da plan da CD ya collapsing, kuma gidan TV ya zo. To kuma gidan TV shi kuma CD YouTube ta zo ta yi replacing din gidan TV. To ka ji abin da ya faru kenan. To darakta, Ibrahim Birniwa ne ya rubuta season 1 na labari na. A zango na biyu kuma sai muka ga ba shi bane. Me ya kawo haka? Ibrahim Birniwa ya rubuta season 1 zango na 1, season 2 zango na 2 da wani bangare na season 3. A lokacin gaskiya da season 1 da 2 shi kaɗai ya rubuta, ba wanda yake jiran mu a lokacin, ba wani ɗan kallo da zai dame ka ko fureja, ba wanda ma ya san fim ɗin. To mun ba shi enough time, watanni masu tsawo ya zauna ya rubutu. To amma da aka tafi hutu, shi kaɗai ba zai iya ƙoƙarin ya kammala aikin nan na zango na 3 da muke da na 4 ba a kan lokaci, saboda 'yan kallo sun damu sun ƙagu. In aka ce sai an ɗau wa'annan watannin, ba za mu kanmu business ɗin zai zama mana wani difficult haka. To dole hakan ya sa muka zauna management aka yi shawara, aka ce to a shigo da wasu su taimaka don aikin ya sauri. To shine aka karo marubutan fim ɗin. Wannan shine dalili. To darakta, idan na ɗan koma baya kaɗan, yanzu nan da ka gama cewa dalilin da ya sa ka zo da idea shirya fim mai dogon zango,
to mun ga ya ɗauki lokaci mai tsawo, dalilin karyewan kasuwan ne yasa aka ajiye shi kenan har sai da gidan TV ya zo sannan aka yanke shawarar kawo shi gidan TV. Wala ba haka bane, na farko ba a jiran mu ne a lokacin aiki, so saboda haka idan na yi muka yi wani part kuma abu ne da ya ci kuɗi, abu ne da yake cin kuɗi. Sannan abu na farko, so na farko jaruman dole ka ba su time, ni ma ina time in je wasu abubuwan, sannan kuma abu ne yake cin kuɗi. To idan muka yi sai mu tafi break, so hutu kenan na wani lokaci, sai a ƙara sa schedule akalla sai ga an ɗauki watanni saboda artist ɗin za su je su yi wasu ayyukan da waye sannan a dawo aka yi, sannan muka ƙara tafiya break, sannan aka ƙara dawowa, sannan muka ƙara concluding ɗinsa na ƙarshe. To wannan shine dalilin da yasa ba wai ba inda za a yi da shi ba, kuma dai da kaddarar rayuwa Allah ya rubuta hakan ne zai faru. Gaskiya ba wani abu ne ba, kuma na ajiye shi saboda an shiga wasu shagululluka, har aka zo aka shiga politics, aka shiga wasu abubuwan. To kuma Allah dai cikin ikonsa duk bayan an kammala wannan an gama, sannan kawai lokacinsa ya zo aka nema kuma aka fara sakinsa. Darakta, menene fi baka wahala a lokacin da kake ɗaukar wannan shiri na labari na? To gaskiya gaba ɗaya komai ina zai za ka iya cewa ya baka, za ka ji saboda abin da baka saba yin sa bane. Gaskiya abin da ya fi ba mu stress shine a daɗe ana yin abin. Mun saba mu fita kawai wata ɗaya maximum kenan mun yi fim mun gama. To wannan aka zo malam a ɗau watanni, sai a yi 70-80 days ana yi in aka ji stress ya kama mu an gaji kawai sai a ajiye shi. To abin da ya sa advantage ɗin da muka samu, na farko da ni da technical crew da artist ɗin fim ɗin kowa yana son fim ɗin, ko da in ka kalli fim ɗin ka kalli yanayin zaga an ɗauke shi yadda ya kamata. To ni ina son labarin, technical crew suna son labarin, sannan su ma artist suna son jin daɗin labarin. To kuma muna ɗaukarsa ne da zuciya, saboda muna son mu yi wani abu first time, so muna son lalle mu kawo wani abu da 'yan kallo za su ga cewa yes an yi ƙoƙari. To amma duk da haka rabu da shi kuma aiki na kwakwalwa. To gaskiya babu abin da ya fi wahalar da mu irin stress, gajiya, ayi abin da baka saba yi ba. Kana wata ɗaya yau ka zo kana wata biyu lokaci ɗaya baka tsaya ba. To wannan gaskiya shine abin da ya fi wahalar da mu gaskiya. A garuruwa guda nawa aka ɗauki shirin labari na? Gaskiya an ɗauke shi garuruwa, kaga wani part ɗin Kano, Gombe, Kaduna, Abuja. Wannan su ne wani part, sannan kuma yanzu wani gari ya ƙara shigowa shine na Jigawa. To kaga akalla an samu jihohi da dama. Darakta, wani ƙalubale ne kuka samu a lokacin ɗaukar shirin labari na? Wala dai ba zan iya karanta maka in ce ga wani ƙalubale ba, kamar yadda na baka labari, stress shine ƙalubalen mu. Amma darakta, kaman an ce an yi muku fashi a lokacin da kuke ɗaukar season 1. Ba wai fashi ba, sata za a kira shi. Ka san fashi shine a zo a ritsa ku da makami a karɓi kuɗin ku. So kuma ka ajiye a mota, an zo kuna can kuna aiki an fasa. Ko ba? To wannan ba za mu iya ɗaukar sa ƙalubale ba? To ai wannan kawai wani abu ne na rayuwa, jarabta, wanda ko da a labari na ko da ba a labari na ba, kuma in ka kalli shi wannan ozo da wani kuɗi ne part of the production nan aka karɓo daga banki aka zo aka fasa, wanda ko da ba wannan ɗin ba shine kawai dalilin da aka kirawo shi, kuma asset ɗin ne. Amma ina nufin ƙalubale shine abin da ya shafi aikin labari na, ko a ce wani jarumi ko kayan aiki ko wani ka gane ko ɓangaren labari ko wani abu, shine za mu iya kiransa ƙalubale. Kashuwa an sami abin da ba a so ba, shine wasu sun biyo motata sun zo suka fasa mota, suka ɗauki kuɗi. To kuma muka bar su da fitowar rana da faɗuwarta. Darakta, wato a lokacin da ka ɗauko labari na ana kan ganiyar fina-finan CD, kuma ka ɗauko jarumai manya ka saka a cikin shirin labari na. Mutane sun yi ganin cewa idan kamata ya a ce ka ɗauko sababbin fuska duka, saboda kada manyan jaruman nan su baka matsala. Shin baka fuskanci matsala daga gare su? Wala ba wata matsala, kuma muna da kyakkyawar alaƙa da fahimta
kuma na yi wani kokari ka ba kowa chance in aka yi shidul in muka ji mun gaji ko aka ba shi dama wata 1 2 3 ya je harkokinsa so that in aka dawo ana yi kuma sai kaga ana yin sa da karsashi. Amma da mun takure mun ce sai mun yi wata 4 ko 5 muna yi ba mu tsaya ba, maybe wani ma ya faɗan maka ko wani in faɗa a asibiti, kaga aikin dole ya tsaya kenan. To wallahi ba wata matsala, kuma dalilin da ya sa muka yi wannan na farko farin fim ne, farkon yi ne, so in ka ce za ka ɗauko sababbi mun dai gwada ma sababbin, in ka kula a fim ɗin akwai sababbi, amma ita kanta central character na fim ɗin Sumayya ita Nafisa Abdullahi in ka kula dole ba yadda za a yi role ɗin ya is critical, to an gwaggwada yara sababbi bai iya yiwa ba. To gaskiya dama ita ce a on standby a film B cewa in mun gaza samun sabuwa wacce za ta ba mu abin da muke so, to su waye a artist ɗin wanda za mu muka yi mata magana ta zama ta ce she's ready, kuma ta ba da lokaci aka yi kuma a nitse cikin kwanciyar hankali. Haka aka yi season 1 2 3 lami lafiya aka yi aka gama ba wani tashin hankali. Darakta me ka fi so a shirin labari na? To abin da na fi so abin da jama'a suke so gaskiya, abin da ya fi burge ni shine yadda mutane suke da manya da yara da mata da maza, ban cire kowane bangare ba. Ina ma za ka ga babban mutum wani ma in ka kalli profession din shi wallahi ba za ka ji wani profession sai kira ni yana comment akan wani abu ko wani abu da ya bata masa rai a fim, dura fim ne ba sai gansa a matsayin level dinsa da professor, abin ya gan shi kamar gaske. To gaskiya babu abin da ya burge ni irin yadda mutane suke jin labari na suke kallonsa kamar gaske. To wannan shine muka san cewa lalle da mu kuru din technical crew da artist da suka yi performing akan fim din, so lalle an yi aikin da ya kamata. Dan da ba a aikin da ya kamata ba to baka iya cewa wani sai kalle shi ma bai shiga jikinsa ba. To wannan shine abin da ya fi burge ni gaskiya. To darakta, shin za a sake samun dogon lokaci kafin a ci gaba da haska kashi na 4 nan, kasancewar kashi na 3 an dan samu tazara? A gaskiya babu wani tazara, da yake already shi kashi na 4 mun yi wani bangare daga ciki, so shi yasa ban muka yanke shawarar ba za mu tafi wani dogon hutu ba. Insha Allah na san dai yau Juma'a a nawa ga wata kenan, 25 ga wata ko da 4 ko da 4 ko da 3 dai, yau ina jin 24 dai anya 24 yawa 24 yau ne muke sa ran Allah da za a haska a ƙarshen kashi ya zango na 3. So in Allah ya so ya yarda zuwa daga Oktoban da za mu shiga za mu ɗan yi hutu ko da na sati 1 ne insha Allah, 8 ga watan Oktoba kuma in Allah da za mu dawo mu ɗora daga inda season 4 ma'ana zango na 4 zai fara insha Allah. To darakta, wani albishir za ka yi wa mabiyan shirin labari na yadda kashi na 4 zai zo musu? To kamar yadda dai kawai as usual aka saba insha Allah muna ta kokarin technically ma'ana bangaren ma'aikata da aikin a dinga yin upgrading, a dinga samun ci gaba, sannan bangaren labarin su ma kansu artist kuma muna ta kokarin insha Allah yanda suke kasa predicting din nan, to za mu yi ta kokarin haka. Insha Allah za su ga ci gaba daga nan, daga na 4 in ta kama an je na 5 ma Allah da wannan shine kudurin mu, Allah su hada za su ga abin da fiye da yadda suke tsammani insha Allah. To daga ƙarshe ban san ko kana da wani sako da zaka gaya musu ba ko kuma shikenan za mu iya rufewa? To abin da nake so in ga 'yan kallo shine na farko dai mune musu godiya da suke bin mu, suke kallon fim din ɗaya kenan, kuma ba sa kosawa da mu. Za a kawo wata karakta a fim din ta hotin ɗinsu, amma duk da haka ga mutum ya haƙura ya ƙara kallon na gaba. To haka fim yake, fim ba gaske ba ne, amma abin da ake bukata duk wanda ka ga yayi wani abu wanda ba na daidai ba ya bata maka rai, to abin da ake bukata kenan dama ka tsani wannan abin ka kyamace shi. Duk wanda ka ga yayi wani abin kirki ya burge ka, to abin da ake so ka kwaikwayi wannan.
kuma su kwantar da hankalinsu. Fim mai dogon dango haka yake, duk wanda kaga ya zo yana ta yin abu mara kyau dole akwai sa, ko ya shiryu ko kuma duniya ta lokaci ya aiki a kansa. Duk wanda kaga ana takura masa ana ta cutar da shi to ka zaurara ka gani haƙurin da ya yi zai ga sakayya. Wannan muna musu godiya, muna ba su haƙuri, sannan kuma ƙorafe-ƙorafensu da suke turowa ta social media, Facebook, Instagram, Twitter da kanta uwa uba YouTube din da mail duk muna receiving. Gaskiya sun yi yawa ne, dubunnai ne, ba za mu iya amsa kowa ba, to amma muna haɗawa Allah da inda muke kallon gyararraki ne aka bamu muna ƙoƙarin gyarawa, inda kuma mutane ba su fahimta ba a hankali za su fahimta. Muna godiya, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya bamu damar ci gaba da fita kunyar su kuma Allah ya ba su juriya da kuma gamsuwa da abin da muke. Wannan shine abin da zan ce kenan. Darakta, muna godiya sosai da wannan lokacin da muka samu. To ni ma na gode sosai. Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo ku wayannan sababbin labarai da dumudumin su. Insha Allah duk na labarai yake za mu bibiye shi lungu da sako ko ina. Allah ya sa da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar kararrawa da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da dumudumin su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.